Abba an ce ka je Islamiyya ka ƙi ka tafi Islamiyya. An ce ka je boko ba ka da shi. Ga shi nan dai an shigo UK dai babu wani skill babu komai. Sai dai kana tunani wai UK dai kawai dai karatu ne komai da komai sai boko. Hajiya Mairo an ce ke ma ki je Islamiyya kawai dai zance kike zuwa ba wai kin sa kai ba. Ba ki da haddan Kur'ani ba ki da haddan tajwidi. Kuma ga shi nan Aisha ga ta nan matan malam an shigo dai da ustaz. Ga shi nan an iya larabci, an iya tajwidi da balaga, an iya Kur'ani tartilan. Domin ku na shigo bidiyo na ce zan yi bidiyo ɗin nan. Amma dai kafin mu shiga video edition na yau, mutane na kar ku manta ku danna like, ku yi commenting kuma ku yi sharing. Mutane na wani ne yake ɗan bani labari ya ɗan tambaye ni ya ce wai shi ustaz ne kuma na ce wani skill yake da shi. Sai yake gaya min wai shi yana da haddan Kur'ani. Na ce kana da haddan Kur'ani da gaske? Sai ya ce wai yana da haddan Kur'ani kuma ga shi nan ya iya tajwidi kuma da larabci. Na ce ka sani dai kai crude oil ne? Ya ce ina taya. Na ce kai pounds ne a zaune bankin pounds. Ya ce haba hajiya me da me. Na ce shi bai sani dai wai in yana da haddan Kur'ani ma da akwai yanda zai samu kuɗi. Na ce da akwai yanda za ka samu kuɗi. Ya ce da Allah in taimaka masa. Na ce to zan taimaka maka amma dai na ce zan shigo in zo in gaya wa mutane na. Domin Malam Audun da yake shirin shigowa ko yana da yara bai tura su makaranta ba ko ya tura su makaranta da Islamiyya ba ka bibiyan su ka tambaye su wani hadda ka yi yau, wani sura kake karanta min in ji, koya min domin ku na shigo. Kun sani dai da ya duba shi da aka kira shi ya yi interview aka ce wai kwana 5 zai dinga aiki in yana da lokaci and every hour za a dinga ba shi 20 pounds. Na ce 20 pounds 40,000 pounds yake samu duk awa ɗaya na yi haka 20 pounds ya tafi. Na ce 20 pounds per hour za a dinga biya kuma ga shi nan dai hourly ne wanda ya iya tajwidi ya iya yana da shi kuma Ufaz ne ka gane Hafiz ne kuɗinsu daban da wanda kawai ya iya tartil ne ya iya karantawa kira'a ɗinsa is okay kuma ga shi nan da tajwidi shi kuɗin nasu daban kuma zan nuna muku sample. Mutane na kana shirya abubuwan in kana da skill fa aka fi so a nan wajen. Ba za a tambaye ka ba mutumi na wai wane degree kana da degree in aikin da kake nema dai is related to ana buƙatar qualification ɗinka. Ana so dai ka samu okay kana da qualification in so this kana da skill kana da experience abubuwan da suke so kenan. Kana fara shiryawa ka samu yanda za ka yi ko Kur'ani ne ya kamata ka zauna ka fara yi ka iya Kur'ani ɗin nan je ka yi muraja'a domin ka san yanda za a iya karantawa ga tajwidi ka nemi Islamic centers da suke kusa da kai ko masallaci ne da suke kusa da kai ka je ka gaya wa limamai a wajen na wai kai kana da me kai ustaz ne kana da ilimin Kur'ani da hadis da tajwidi me ka gaya musu ka iya larabci kuma ka yi me kana da haddan Kur'ani ka iya karantawa za a maka test in ka maka test za a biya ka kuɗi ake biya. Kaga ilimin Kur'ani is not on a platter of gold a nan wajen. Yawanci mutane ba su da aiki ba su da lokacin koya wa yaran nasu ma me ake kiran shi Kur'ani ko ilimin addini. Shi yasa sai ka ga mutane suna yin online teachers. Wasu da akwai applications da akwai website da wai kai ma da wai kana da ilimin Kur'ani za ka iya je ka yi registering in ka yi registering as a tutor. Duk wanda wai ya ga profile ɗinka suka ga yanda kake karanta Kur'ani za su iya engaging ɗinka a biya ka kuma kana koyar da su Kur'ani kana koyar da yaran su Kur'ani. Dan Allah ustaz kar a yi wasa. UK nan ba wai kawai dai ka dinga tunani wai saboda kai ustaz ne ba za ka fara tunani ko ka shigo dai kana da skills ɗin nan ba ka sani dai wai za ka iya samun kuɗi da wai ka iya Kur'ani.
dan Allah je ka nemi masallacin da suke kusa da kai ko any Islamic center dai ka shiga dai ka gaya musu wai kai ustaz ne, ko a makaranta ma su sani dai kai ustaz ne, ka je student union ka je masallacin wajen nan ka gaya musu su sani dai ka yi Qur'ani ka karanta, ko cikin masallaci ne ka ga mutane a wajen ka karanta Qur'ani ɗinka with tajweed, za ka ga mutanen da are willing to employ you domin ka koya musu yadda za su karanta Qur'ani ɗin nan. Ana samun kuɗi, malaman nan suna samun kuɗi, masu su wanda ma su huffaz ne kuma sun iya tajweed ɗin kuɗinsu ma daban ne and they have more time. Yanzu a ce wai daga 4 PM wasu sai ka ga wai daga 3 ko 4 PM zuwa 8 PM, 4 to 8 PM, how many hours kenan? Kuma ana biyan ka kamar £20 per hour. Ka yi wannan as side hustle, ka je ka yi wani aiki da safe kuma da rana ka je ka yi wannan aiki a Islamiyya, za ka karɓi lada kuma za ka karɓi kuɗin naka. Fulus, kar ku manta ku danna like, ku yi commenting kuma ku yi sharing. Assalamu alaikum.